Assalamu alaikum. Kana nan? Assalamu alaikum. Ya kai? Alaikum salam. Wai mene kai tagumi? Wannan tagumi da kai haka? To ba dole abu da duk mutumin da ka gani a rayuwarsa akwai abin da yake damun sa kaba shi kawai tagumin sa. Kabar tagumin Bayan mutum muna yara ga tagumi ba kyau. Yi tagumin sa. Na hayaniya fa nake ji a waje. Hada murya uba ne. Muryar mamma na ma na fara ji tukuna. Muryar mamma na shigo gaci. Wai mene? Ko kun ga kuna ta surutu ba ku san abin da yake damuna ba. Ba ku san me matsala ta ba kuna ta wani surutu. To ita muke so mu ji dama matsalar. You get the point. Dama ai matsalar ka muke so mu ji ai. Ina shadda ku. A'a, ba shadda ba ka san mu fita daya abin da za a yi. Ina da kaya. Zan ɗauko maka kayana. Har da hijabi. Har da hijabi sai ka sa a matsayin kai ƴan uwa ta ce. Sai yi rakiya. Shi abin da za a yi. To kwarto ne a cikin gidana. Kwa me? Kwarto. Shikenan ta zo gidan sauki. Gazanin. Ya ba zama shi ne ga mai ce ko ba tsohon dan daba bane ki cika ce ba dai ba. Ko ɗaya ya je da ya ɗebo mutane. A ka gyara sani. Kika ce ba dan daba bane. Ba dan ya ɗebo dai mun Ga shi ya ɗebo an daba. Amma ka zauna nan ina ciki ko ya fita? Ayyo ba zan zauna ba ya zan yi. Ta ba shigo da mu doki. Ai dama ni da ka ganni nan. Da ɓarawo da kwarto na masu nake yi. Duka dai banda kama suna. Wannan ga Yanzu kwartan ina ciki kake zo nan? yana nan. Kaga. Danna ciwo. Dana mu shiga. Gidan gafara. Mu shiga. Na gode wallahi. Hajiya Hajara. Na? Na gode da ziyara. Wallahi na gode. Ki gaida gida, la ƙara zumunci. Amin. Na gode, ala ƙara kira. Amin. Gwarda hau jirgi ta ala ƙara kira. To, Allah ya kai. to Hajiya Hajara kai a gaida gida. Ana kiyaye Allah ya tsara hanya. A gaishe su. To kaga. Ashe ma yar uwarta ce. Yar uwata ce Hajiya Hajara na raka ta tafi. Wai da Allah wai ku tambaya mana ko baya shaye-shaye kuwa? A yayi gamo dai. Ina zuwa. Wannan mai gidan naki ko ya fara Duk leke-leken da muka yi a cikin ɗakin bai isa ba sai ka sake leka. kaga da ka dau abin duka da an ji kunya. You see? Da yadda aka yi wannan wanda left wannan shine. Kai ne. Shine wa? Shikenan Ka ga mace iya mace. To. Ka kalle ta ka ce wannan ka ce wai shine. yadda aka yi wannan yayi gamu. Ko matsala. Ka yi taku. To wace ce wannan din? Oho. Wannan kai da tambaya. Yar uwa ta raka ta kawo min ziyara ka ce wai wace ce? Yar uwa ta ce fa. Kin ga jiki rabu da shi. Jiki kawai sharri yake sai miki. Yar Na gode ne. Ba komai. Yi hakuri ba. Yi hakuri. Na gode. Yi hakuri. to Ba kyau irin wannan. Ka dai mu sharri irin wannan. Ba kyau irin wannan. kake kokarin dauko abun duka da ka je tsautsayi ka dau abun duka kaga da an yi ba daidai. Gane min hanya. Kada ka bar kada mu. Me ya biya hauka? To hauka ne. Wanda ku ce in wanda Ba hauka ne biya hauka ba to kai hauka ne. kalle gaba. Kai ka hauka ne ma gaba daya. Kalle gaba da can. Hafshe kai kamar ya dau tinkiya. Kalle gaba da hafshu kawai. Hafshu. Hai wannan mai kamar da ya dau tinkiya. Alhamdulillah. Kai. Allah yana taimakon bawansa in dai bawansa ya dogara da shi. Kaman yaya? Ayo. Sai dillali gashi can an yi asibiti da shi. Ashe yana da tarin cutar TB. Yana da cutar nan ta zamani ma da ba a so.
saboda ciwon sanyi cinyoyin shi haka ake suke zagwanya an yi asibiti da shi. Yadda kika san an sila da naman raƙumi haka sila ya koma. Wani irin ciwo ne yake damun musilan haka? Yo bai da lafiya kuma ɗaukin san wannan cutar ɗauka ake yi. Da wannan cutar ta zamani kanjamau ma yana da ita. Allah ya taimake ni. Kin ga tun lokacin da muka fara samun sabanin nan da ke Allah bai sa na kwana ma a ɗakin ba. Sai dai ki turo ƙofa in je in kwana a waje. Yanzu cire na da kaddam. Yana da ita. Kina ta munna yana miki daurin shi. Ya ne ma na da kaddam. Toka jai. Ku ta shuwarin dan batta da shi. Allah ya cece ni. Haɗa da wannan. Haɗa. Haɗa dan Allah, dan annabi Aisha kake fata wannan lokaci. Dan Allah, haɗa dan Allah. Sauka lafiya. Yau ga. Da ruwa ba ba dau ɗayan. Kuma ki cigaba da sallah. Ɗauki. Dan girman Allah ki ɗauka ki fita haba. Ba na so. Mu je in raba ki wallahi yau. Sunana Surayya Aminu wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store. Sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV ko kuma Halidubu Films ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari.